Baby, kin gane ne kuwa? Ki gane mu ba? Ai baby wajen ki ne muka zo. Yawwa, abokina ne ke son ki. Tun sanda muka haɗu a Ingila din nan. Ba ki gane mu ba wannan? In mata bayani. Yawwa, kin ganshi nan wannan? Ki bar kallon shi haka. Wannan wankan ba kowa ke yin shi ba. Duk a Najeriya da ni da Naziru sarkin waka ɗaya ka irin wannan wankan. A cikin gilas in America aka sai da su. Baban shi ya yi mangwafan. Ai da dangote da dunya rana ne. Ni asali na ba Najeriya na tashi ba. Yau kin ga abin da ya sa kika gan shi yayi baki. Lokacin da ya fado Najeriya ne sai iskan Najeriya ta dan hura shi sai ya yi wannan bakin. Amma wannan asalin bature ne. Ga kuɗi. Ku tsaya. From where are you? Eh? Ya ta ce? Ai kai abokina ina barin kasar an ka sabka sau da kalmari. Wallahi ko sabuwa ce. Ai zaba kalma ce ina ga. Wuce dan Allah. Haba gabi ya zaki kore ni. Ku tafi dan Allah. Kai ka ja mana.